Wane ne Aliyu Isa Nata? Aliyu Isa, wanda aka fi sani da Aliyu Nata, ya kasance shahararre kuma fasihin matashin mawaƙin Hausa mai tarin basira. Sannan mawaƙin da ya yi wannan shahararriyar waƙar mai taken suna Aure Martaba, wadda ta yi suna kuma ta shahara sosai a faɗin Najeriya da ma sauran ƙasashen Afirka irin su Nijar, Libya, Kamaru, Ghana da dai sauransu. Haihuwa. Sannan mawaƙin Aliyu Isa Nata an haife shi ne a garin Katsina cikin karamar hukumar Katsina, kuma a nan ya girma, kuma a nan ya yi karatunsa tun daga matakin firamare har zuwa matakin kwaleji. Karatunsa. Sannan mawaƙin ya yi karatunsa na matakin firamare ne a Kofar Ruwa Primary School, ya kuma ci gaba da karatunsa na matakin secondary a GDSS Ahmadu Mubarak Secondary School. Inda daga nan ne ya samu damar shiga kwalejin horar da malamai na NCE, sannan duk ya yi karatun nasa ne a mahaifarsa, wato cikin garin Katsina. Fara waka. Sannan kamar yadda ya zayyana, mawaƙin ya fara waka ne saboda tun yana yaro ƙarami yake da ra'ayin yin waka, kuma sannan dama ya kasance mai ra'ayin ya ga cewa ya samu wata hanya wadda dai aika sako kuma a ji shi, hakan yasa ya fara waka. Sannan daga cikin waƙoƙinsa wadda ya fi so ita ce waƙar mai taken suna Aure Martaba. Ɗaukakarsa. Sannan mawaƙin ya ɗau lokaci yana waƙa kuma ya yi waƙoƙi da dama, amma ɗaukakarsa ta samu asali ne ta dalilin wata waƙarsa mai taken suna Aure Martaba. Aurensa. Sannan mawaƙin yana da aure kuma ya auren ne a shekarar 2021 ga watan August. Sunan matarsa kuma Zainab Suleiman, ana mata inkiya da Zi Fulani, kuma suna da yaro guda ɗaya zuwa yanzu. Jerin waƙoƙinsa. Sannan ya yi waƙoƙi da dama kamar su Aure Martaba, Ummana, Ubangidan Fita Kunya, Ina Son Ki, Aliyu Ba Gudu, Makaman Galadima, Daɗin Rayuwa, Aure Ayi, Kilishin Hausa, Ɗan Hausa, Zainab Shagari, Gimbiyar Group, Amarya a Dandali, Arziki Daban da Kuɗi, Sulaiman Radda, Kaki da Rawani, Haske a Dangari, Talban Musawa da dai sauransu. Sannan kamar yadda ya faɗi, mawaƙin babban nasarar da ya samu a harkarsa ta waka ita ce tarin masoya da yake da. Sannan dalilin waka an ba shi kyautar mota, kuma an ba shi kyautar kuɗi, mashin da dai kyautuka da dama kala-kala. Sannan wakarsa ta farko da ya fara yi wakar aure ne, amma jama'a sun fara saninsa ne da wata waka wanda ya yi wa 'yan kwallo. Sannan a ƙarshe matashin mawaƙin ya shawarci matasa da su dage su nemi na kansu, su daina jira daga gwamnati. Sannan kamar yadda ya zayyana, mawaƙin babban abin da ya bashi wahala a lokacin da ya fara waka shine kafiya. Kuma shawaran da yake ba wa mawaka masu yin baza a cikin waka shine su daina, domin akwai mutuwa, akwai aure da sauransu. Sannan kai da kanka ba za ka so ka ji wani naka yana jin abin da kai da kanka kasan bai dace ba. Sannan a lokacin aurensa shi ma ya fuskanci kalubale a cewarsa wajen 'yan uwan matar nasa, saboda wasu na ganin kamar bai dace ba su ba wa mawaƙi 'yarsu, amma a cewarsa lamarin bai je ko ina ba, aka samu wasu daga cikinsu suka yi masa shaida kyakkyawa. Wannan dai shine cikakken tarihin Aliyu Isa Nata. Don haka ku taɓa wani subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa domin kwarara mana gwiwa. Mun gode. NW Hausa TV ta ku ce.